samun ka iyaye har ka girma yayi maka komai ji gani da kafa hannaye ga ka surar manzon Allah da mai kyawun halaye ƴan uwa kuma karbi da riga karmu tashi cikin wawaye mai sanya zakata su kadai ta da kyan halaye shi yasa ni nake kaunar sa da alfaharin sunsai har da mu ma yayi masa sheda kar in kai ku batun kurai me kake yi ne an barka kar rasulu kana ta'alai tir da wannan munin hali mujiya a cikin sunsai ƴan uwa kuma karbi da riga karmu tashi cikin wawaye gaskiya mai sanya zakata su kadaita da